Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sulaimu Muni Barma, ɗan jarida mai zaman kansa da ke a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ga wannan labari da ake batu na cewar mahukuntan nan jamhuriyar Nijar sun kama shi wannan ɗan jarida wakilin Deutsche Welle kenan a nan birnin Yamai Ghazali Abdu Tasawa, shi me gaskiyar wannan lamari? Lalle gaskiya ne hukumomin jamhuriyar Nijar sun kama wakilin DW Ghazali Abdu Tasawa a yammacin wannan Juma'a 23 ga watan Janairun 2026, wanda kuma bayan ya shafe wunin wannan Juma'a a gaban alkali mai tuhuma da ake kira Procureur de la République, wanda ya shafe wunin na Juma'a yana sauraron sa. Kuma wannan ya biyo bayan shi Gazalin kai da kawo da ya yi a wunin a Laraba da Alhamis a tsakanin wato ofishinsa zuwa kuma ofishin hukumar 'yan sandan farin kaya, wace daga bisani a wannan Juma'a da safe dai ne ta gabatar da shi a gaban shi alkali na kotun da ake kira Tribunal de Grande Instance, ko kuma Procureur shi na Tribunal de Grande Instance ta birnin Yamai. Shin a bayanan da kuka samu me dalilin da isa su mahukuntan Nijar suka kama shi? To, kawo yanzu ba mu da masaniya dangane da takamaiman abin da ya sa abu ko kuma abin da ake zarginsa da aikatawa. Illa kawai mun san da cewa kamun na shi Gazali Abdu Tasawa na da nasaba da wani rahoton da ya haɗa na bidiyo a game da halin da wasu 'yan gudun hijirar Najeriya haɗe da 'yan ciranin Najeriya da ke da sansani a nan birnin Yamai, waɗanda a makon da muke ciki jami'an tsaro suka tarwatsa su kuma suke zargin cewa jami'an tsaron nan sun ba su kashi, sun bubbuge su, sannan sun ƙona sansanin nasu. To kafin daga bisani kuma su je su tare a makabartar musulmi da ke a unguwar Yantala a matsayin wato sabon sansani ko kuma wata mafakar da suke bayyana cewa nan gida ne na Ubangiji ko kuma gidan Allah ne, ba wanda zai je ya kore su. To wannan shine dai rahoton ne ana ganin kamar shine bai yi wa mahukunta daɗi ba, har ta kai ga shi kama Gazali Abdu Tasawa. Amma a zahiri wannan lokaci da nake magana da kai Bashir, ba mu san takamaiman abin da ake zargin Gazali Abdu da aikatawa ba. Wanda kira ake da shi ga su mahukunta dangane da wannan kamu, la'akari da a baya-bayan nan 'yan jarida a nan jamhuriyar Nijar suna ci gaba da fuskantar matsin lamba da ma barazana daga mahukuntan jamhuriyar Nijar din, waɗanda ake kama su a lokuta ma har a tsare su ko a tura su gidan yari. To, Bashir, ka yi maganar kira, lalle yanayin aikin jarida a yau a Nijar muna cikin wani hali na tashin hankali, saboda dukkan irin abubuwan da mutum ke yi za ga ana duba bakin gatari saboda gudun abubuwan da ka iya biyo baya. Galibi ma za ga waɗanda ake ganin kamar sun yi ba daidai ba ko kuma suke fuskantar hushin hukuma, za ga abubuwan da ake zargin sun aikata. Idan abin a auna ne da ƙa'idodin aikin jarida, za ga mutumin gaskiya ba shi da laifi. To amma ko da ma an samu waɗanda ke da laifin, shi waɗan adam ajizi ne, ya kamata a riƙa la'akari da cewa tana yiwa kuskure ne shi ɗan jaridar nan ya yi, ana iya a wuce wurin, ko kuma in ma gargaɗi ne za a ja hankalinsa cewa to ya kiyaye, saboda muna ganin kamar halin da ake ciki a yau ana fakewa da yanayin tsaro da ake ciki a Nijar da sauran ƙasashe na Sahel wajen tauye 'yancin faɗin albarkacin baki ko kuma aikin jarida ma gaba ɗayansa. Saboda haka ina ga ya kamata a ce hukumomi su yi la'akari da irin gudunmuwar da 'yan jarida ke bayarwa wajen ciyar da al'umma gaba, ciyar da ƙasa gaba, kuma da kare martabar ƙasar kanta walau a cikin gida da kuma sauran idon sauran ƙasashen duniya. Saboda haka ina ga yana da kyau da hukumomi da 'yan jarida su kasance mu'amalar su irin ta kasance kyaukyawa, kuma ya zamana abu ne dai wanda za a ringa yi cikin fahimtar juna. Haka ne za a gudu tare a tsira tare, kamar yadda 'yan magana ke cewa.